Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya uwana na faɗin duniya baki ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Wato sirri mai matuƙan amfani, wanda yake sirri ne, yana da ƙarfin gaske kuma yana da amfani sosai sosai. Wannan sirrin ɗan uwana, duk a inda ka je wannan sirrin ka ɗauka ka riƙe shi sosai, yana da amfani sosai sosai. Sirri ne ba kamar dukkanin kowane sirri ba. Sirri ne na biyan buƙatu. Idan wani hidima ya tashi maka kuma baka da yadda zaka yi, kana so kuma ka samu wani ya taimake ka da kuɗi, sai ya zama kuma a yanayin da ake ciki yanzu ba wanda zaka je wajen shi ka ce ya baka kuɗi ya baka, kana neman agaji a wannan lokacin, kuma kana so wani ya taimake ka da wata hanya da zaka samu kuɗaɗe da zaka biya wannan buƙatuwan naka. To in akwai mutumin da ka san yana da kuɗin, da Allah ka jarraba sirrin nan a kansa, zai baka kuɗin komai yawansa, ko miliyan 5 ko miliyan 6 ko miliyan 10 zai baka. Kai kuɗin ko naira 10,000 ne kake da bukata ka karɓa wajen mutum, wallahi in ka je zai baka. Ba a taɓa yin wannan sirrin a je ba a samu kuɗin ba, bai yiwa. In kaga kayi wannan sirrin ka je baka samu kuɗin ba, ka zargi aikin ka yi shi ba daidai ba, kuma ba ma yadda za a yi. Sirrin nan ba shi da wahala, in ka ji zaka riƙe, zaka iya yin shi daidai da yadda Allah. Sirrin yana da kyau sosai. Wato yadda ake wannan sirrin shine, a duk lokacin da wani hidima ya tashi maka kuma kuɗi ya yanke maka, kana neman agaji wani ya baka wannan kuɗin bashi, zaka karɓa bashi, kuma ka tabbatar da in ka je ka tambaye shi ba zai baka wannan kuɗin ba, to ga roƙon Allah da zaka yi, in ka je kuma ya baka kuɗin dole, wallahi zai baka. Tabbas in kai wannan aikin zaka samu kuɗi a hannunsa. Ba yadda iya, sai dai in ba ko ba kuɗi a wajensa zai maka alƙawari. Wannan sirrin haka yake, babu tawaya a cikin wannan sirrin, ya ka yi shi ana dacewa. Wato a lokacin da duk kake da niyyan ka je ka karɓa wannan kuɗin, za ka yi alwala, sai ka karanta alam nashara ƙafa 2. Lokacin da ka karanta alam nashara ƙafa 2, sai ka kira sunan wannan mutumin da za ka je wajensa. Kowane irin mutum ne za ka je wajensa. In ka karanta alam nashara ƙafa 2 da alwalanka, sai ka kira sunansa, ka faɗi adadin abin da kake so ka karɓa wajensa. A lokacin da ka faɗa adadin abin da kake so ka karɓa a wajensa, shikenan yayi, sai ka tafi. Lokacin da ka kira sunansa ka faɗi adadin abin da kake so ka karɓa wajensa, to shikenan sai ka ci gaba da karanta iza ja ƙafa 33 za ka karanta. In ka gama sai ka roƙi Allah buƙatanka kawai, sai ka tafi. In ka je wajensa zai baka wannan kuɗi. Wallahi in ka je wajensa ka gaya masa damuwarsa, kai wani na taho wajenka ne, ga abin da ya kawo ni wajenka, kuma ina so ka taimake ni da wannan kuɗi, in na samu daga baya zan dawo maka da shi. Amma da Allah, duk mutumin da ya karɓi kuɗin wani ya biya bukatunsa, da Allah hore masa ya biya shi, ko da kaɗan kaɗan ne ka samu ka biya shi. Ko nawa ne kake so wajen mutum zai baka. Sirri ne wanda yake da sauƙi kuma yake da ƙarfi wajen biyan bukata. Da ka dumfari mutum ka gaya masa damuwanka kawai, daga nan ka yi shiru ka gani, ba yadda ya iya zai baka wannan kuɗin, sai dai kawai in baka aikata shi daidai ba. A jarraba sirrin nan, yana da kyau sosai. Allah ya sa mu dace.